ka gane ku idan Allah sa ta ku ya wace a sai da za a ji to yanzu kai ne ko kuma ni ne ka sai a so da sa ba ku to kawai kowa bakin sai cishe shi kawai Allah a bi ka haɗu ko bebu ka haɗu ko bebu a to kowa kawai ya take ne kawai kowa bakin sai cishe shi wannan cika ai na bari ta fito bari ta Cika ta fito. Baki kenan muka yi gida. Babe. Wallahi kuma kin ga ya kir. Ya gir. A gai. Ya. Shi kenan kawai. Ai kawai ka gabatar. No. Gabatar kawai. Baby. Isa me ke faru? Abin da ke so ya shi wanda ke gani? Baban shi mai kuɗi ne. Ya zauna a America, China, India, ya gida a Lagos, sauran kasashe da dama. Yana da gidajen mai. To amma abin da ke so da ke ki kwanta da hankali, za ki ci arziki. Sweet what? Kamar da ke sani. Gaya ne shi ba. Bari gabatar mata da kaina. Haka ne. Baby, ni nan da kike gani na sunana hantsi da kajinan ko hantsin da ba hatsi hatsari ne. Amma sunan gayuna ana kira na incolmezinal gases. Sweet what? Ni abokin Michael Jackson ne. Ban Mali abokina ne. Ga sanan dai wayannan yaran ƴan rawan da kike gani duk abokaina ne. Whiskey. Kin gane ko? Kamar irin su Tupac, su ga sanan dai an haife ni a China. Aka zo America aka wanke ni, aka zo Ingila aka bani nono, aka zo Dubai aka yaye ni, aka je Czechoslovakia aka sani a makaranta. Yes. Duk motar da kika gani da taya hudu ta babana ne, kamfanin babana yake fitar da shi. In kika ga jirgin sama a sama yana tafiya na mahaifiyata ne, duk gidan man da kika ga an rubuta no smoking na uncle ina ne, sannan ni na yi karatu iya karatu. True. Na yi digiri masters, na zo ne digiri na 2, na zo ne na 1, ne diploma, ne secondary, ne primary shine na zo ƙarin ilimin nazarin a nan ƙasar. Sweet what? Saboda haka in dai batun kuɗi ne karki damu a matsayina na incolmezinal gases kin riga kin huta. Waya abokina? True. Yawa. True. Kora mata bayani. Gaskiya guy, you try. But I'm sorry. Which course do you read? Ni na fi gane course ɗin abinda na fi karanta, na fi lakanta da shi ba illa wajen girki. Sweet what? True. Yes. Na kwarance a wajen shugaban ƙasar Amerika. Ana ɗauka na personal in je masa girki. Haka sa na manta da muri What is that your name? Mu kaɗai muka zo. What's that your name? Yes. Mu biyu ne da kani sai hi. Yes. Wannan na garinku ne. Ka san mu can ƙasar ba a yin irin wannan. Ba ta da Hausa. Yes. Yawa. Yes. Mu ai ba ma irin wannan. Wannan ƙaramin turanci ne wanda mu can no. Gaya mana da me kika ce? Okay, come on, baka ji turancin ba. Okay, where is the car that you guys parked in front of our house? Oh, yana can yana wanke mana kayan mu tukuna. Yes. Mu biyu muka zo muka ce bari mu zo mu fara ganin gidanku tukuna. Muka ga gidanku in ya so shi tun da direban mu ne. Hold on. Na'am? I'm sorry, I didn't see something parked in front of our house. What do you bring? No. Mancewa ne. Ba ku gane ba kenan. Na ce wata irin kalan mota kuka kawo kofan gidan? Ina gurin wanki. Ai helicopter ne ya zuro igiya muka sauka saboda ba na son taka ƙasa. What? Shi yasa ni mota ta ma ba ta taka ƙasar Najeriya. Shi yasa aka zo da ni a helicopter da ni da abokina aka sauke mu yanzu muna gamawa helicopter wannan hasken ranar da kike gani. Ai hasken gilashin helicopter ɗina ne. Yes. Na'am? Why deserve like you guys? Ai ba mu zo da shi ba. Mu biyu muka zo kawai. No. Mu biyu ne muka zo da shi. Mu biyu muka zo.
I'm sorry, you guys. Shi wannan da zabin nan ai mai wanke mana motoci ne ba mu zo da shi ba. Ina za mu zo da shi? Daga gasar rawa muke, daga gasar rawa muke. Daga gasar rawa muke. Da Allah ba ku da aikin yi. Sai ku shiga ko wanke za ku kai mu na cikin gida ko? Za ki ta arziki. Baba. Baba. Kai ta gaba. Wannan ba ta ci arziki ba. A ba za ta ci ba ta da ka ci arziki. Wai me ma take gaya maka da turancin nan? Me ta ce ma? Na dai fi gane ta ce kamar ka ba wanke ta ce ko? Kaji banza. Kamar nin wanke? Yes. Oh. En kwalame zinal gaesis.